Sashen Hausa na rediyon kasar Sin mai sauraro ke kallo a daidai wani lokaci ta cikin shirin Muleka a Brazil. Ni Saminu Alhassan tare da Ibrahim Yaya muke farin cikin kasancewa da ku a yau. Bala Ibrahim, wasan Jamus da Brazil dukan kawo ka yawo idan da faɗa ne sai a ce dukan kawo ka. Brazil ta kwashi kashinta a hannu daga Jamus da ta doke ta da ci 7-1. An ce cikin mintuna 29 na wasan aka ci su kwallaye 5. Wannan kusan shine wato tarihi mafi muni da Brazil ta taba gamuwa da shi a wannan harka. Ta ba na Brazil ba na sani. Wato shine tarihi mafi muni a kasar da take karban bakuncin gasar kwallon kafa cikin kuma a daidai lokacin da ake cewa yawanci waɗannan ƙasashen da ke wannan rukuni inda aka gabatar da gasa su suke ɗauka har ma wasu suna tunanin Brazil in ce za su ɗauka ga yadda al'amuran sai kasance. To wannan lamari ya zo ba zata domin an zaci cewa za a yi wasa mai ƙayatarwa wanda watakila cin ba zai wuce 2-1 ko ɗaya mai ban haushi ko kuma a kai ga minti kusan 120 na wannan gasa sai kuma aka ce wai reshe ya juye da zuciya. Wannan shi ne za a ce ya sa wato 'yan Brazil suka yi ta kwankwaɗan barasa wasu kuma suka yi ta ƙone shaguna suna ta ɗiban ganima saboda wato bakin cikin abin da ya faru. Wato wannan ya wuce bakin ciki ba sani. An ce kusan 'yan kallo wanda suke filin wannan wasa sama da 500 lokacin da aka ci su kwallo ta 3 da sun fice da biki. To da sun zauna an kai bakwai kuma ya wasu. Ya ga dai wato wannan batu ya kasance sannan kuma wannan shine bakin ciki na biyu ga ita Brazil domin ta karɓi bakuncin gasar na shekara ta 1950 inda a nan gida ta sake shan kashi ko da ke wannan ci da aka mata bai kai na jiya ba domin wannan karo wato an ci ta ne kwallaye 2-1 wadda ta rasa wannan dama a hannun Uruguay. To mu je ga wasan yau tsakanin wato Netherlands da kuma Argentina. Wasu sun fara tunanin tayu Brazil da Argentina da ke Latin Amurka su buga zagaye wato neman mataki na 3 yayin da ita kuma Jamus da Netherlands da ke yankin Turai za su buga wasan karshe. Ya kalli wannan wato mun yi hasashe a jiya cewa watakila wasan za a yi kada zini biriji ga yadda wato lamarin ya kasance. Wasa tsakanin Argentina da Netherlands shi ma zai iya daukar sabon salo. Sabon salo shine kowace ƙasa za ta kokarin katte wato abin da ya faru da Brazil ya faru da ita haka. Duk lokacin da ka ambaci Argentina ba ta yi magana da Messi haka. Duk da cewa dan wasan Argentina Di Maria ba zai wasa ba saboda raunin da yake fama da shi. Amma rashin Di Maria in ji kocin Netherlands cewa ba shi ne zai sa su samu sauki ko kuma a hankalin su ya kwanta ba. Ya ce Argentina suna da 'yan wasan da za su iya mai gurbin Di Maria duk da cewa wato ya samu rauni. Kuma wannan kasancewar Messi a cikin tawagar Argentina shi kadai yana ba kasa su haka. Bayan da wannan kuma su kansu a Netherlands suna da fitinannen ɗan wasa Ruben. Shi ma mun yi bayani a kansa kuma kowace ƙasa ta san Ruben ta san a lokacin da ya ɗauki kwallo ba wanda yake nema sai Schneider. Haka. To kowace ƙasa tana da ɗan wasa guda 1 ko 2 wanda suke tunkafo da shi kuma ake magana a kansa. Don haka ba za mu iya cewa ga ƙasar da za ta haɗu da wata ƙasa da Brazil ba a ƙarshe sai dai mun ga ƙarshen wannan wasa sani. To shikenan idan mun kalli tarihi a Malam Ibrahim waɗannan ƙasashe biyu sun taɓa haɗuwa a irin wannan mataki a kusan sau 4 inda Netherlands ta samu nasara sau 2 sannan Argentina ta samu nasara sau 1 aka kuma tashi kunnen doki marci a shekarar wato 2006 saboda haka a iya cewa ita Netherlands ta ɗan ɗara Argentina a wannan bangare kuma mu kalli batun wasan wato cin kofin duniya da ya gabata Afirka ta kudu inda ta kai har wasan ƙarshe wannan ma yana nuna cewa watakila Netherlands ta zo da karfin gwiwar ganin ta lallasa a Argentina ko da yake kamar da ka faɗa ita ba Argentina ba kamar ya lasa ba ce ba sai mu mai sauraro damar karasa shari'i dangane da abin da zai wakana da kuma abin da zai
bayan wannan wasa na yau. Idan mai sauraro na son ba da tashi kuma ya tuntube mu kan adireshin na yanar gizo wato Hausa da CRI ko kuma shafin na Facebook na CRI Hausa. Mu kasance tare da mai sauraro cikin shirinmu na gaba na Muleka Brazil.